Daga ƙarshe fitaccen jarumin barkwancin nan na masana'antar shirya fina-finai na Kannywood Musa mai sana'a yayi nadamar tsinewa kansa da yake yi a cikin fina-finai. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku labarai da suka shafi nan gida Nigeria, Africa da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai dauke ka wani lokaci mai tsayi ba. Ka sani kuma a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. A karan farko jarumin barkwanci a masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood Musa mai sana'a yayi nadamar tsinewa kansa da yake yi a cikin fina-finansa. A cewarsa fina-finan da yake yi na faɗakarwa ne. A zantawarsa da sashin BBC Hausa, Musa mai sana'a ya ce yana matukar nadamar tsinuwa ko la'antar kansa da yake yi, wanda a cewarsa hakan na faruwa ne saboda rashin kwarewa. A cewar jarumin barkwancin tsine-tsine ya yi su ne a lokacin da yake bako a masana'antar, amma daga baya jarumin ya gano cewa hakan da yake yi san bai kamata ba. Ya ce a lokacin da na fara taka rawa a cikin fina-finai nakan yi wasu abubuwa da nake tunanin daidai ne a wajena, amma daga bisani wasu mutane suka ankarar da ni kuskuren yin hakan. A lokacin za ku ga yadda nake zagi da tsinewa kaina, amma daga baya na fahimci cewa yin hakan illa ce a gare ni, na kuma daina. A cewar mai sana'a ya ce yanzu na ƙara fahimtar abubuwa a fina-finan Hausa, musamman yanzu da girma ya zo min. Musa mai sana'a wanda ya kwashe shekaru masu yawa a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ya ce da yawan mutane na ganin kamar yana wuce gona da iri a fina-finansa, amma a cewarsa san ba haka abin yake ba. Jarumin ya ƙara da cewa ina yin fina-finai ne domin sanya farin ciki da dariya a fuskokin jama'a, kuma duk fina-finai na sun danganci iyaye da 'ya'yansu. Duk wani rawa da na taka a cikin fim to na yi ne domin faɗakarwa, domin ya zamanto wa'azantarwa ga masu irin wannan hali. Fatan ma'anan Allah ya kare mu daga yin amfani da harsunan mu wajen aibata kanmu ko tsinewa kawunan mu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.